baba musti dan hadiya kauna kuyi zama na amana don wata cikin safai zara so shi ne nan asalin shi so na gaskiya lalle wallahi bai da farashi darasin kauna a ciki ake bayanin kishi wanda duk ya rike kaunar masoyinsa ba zai wayo ba yau musti dan hajiya ya sani in biya baiti a gurin kyakkyawar nan Khadija mai kyan zati mai kyawun tarbiyya gidan samu mata saiti ta fito a gidan manya ba za ka ganta ka raina ba gaskiya kayo dace a dole maka murna ka samu masoyiya mai riko da amana fatan da nake shi ne ku yawuran ku zauna sai ku ba mara kunya ya zama ba zai nasara ba ku yi zama na amana don wata cikin safai zara Khadija baba musti dan hadiya kauna yau baucin Yakubu can faza na je dailandu kun sani daga hashwalla yaya ke yin sandin wurin Khadija baba ku ce yar gatan dadi na taho da waka ta baki a kiki mana barka ba dan ajirin yan mata kin zamo mai sa'a kin samu gwarzon namiji wanda bai da bara'a shawara ta yau a gare ki sai ki mushi da'a